Assalamu alaikum. Alaikum salam. Sannun ku da zuwa. An dawo? Mama, Na'am. kinga an bani kyautar Qur'ani. Waye baka? Ba da malamin ya ce yau za a bada suratul kamil ba. To shine yau ya ce shine ko ba wanda ya kawo surar sini ne kadai na bada hadda. Shine ya bani Qur'ani shi ya ce in dinga karanta. Masha Allah. Yaro ni ka biyo. Sannu. Yawwa mama. Dama baba ya ce in mun kawo wannan hadda ya ce zai siya mana wani abu. Tsaya. Kar ka kuskura ba haka zaka gaya mishi ba. Ce mishi zaka a Islamiyya an ci za ku sai Qur'ani da littattafai. Ka gaya mishi guda 4 7,700 kowane guda 1,700 haka zaka faɗa kuma kar ka kuskura ka ce ni na gaya maka. Kaji ka ce malaman ku ne suka ce muku ku saya in ba haka ba ma za ka kori ku a Islamiyya. To kai kuma da melmel bakin ka saura ka ce ni na je na faɗa na ce waye ka gani. Kaji ko?